da sake saduwa a wannan lokaci. A yanzu zan nuna muku yadda za ku yi creating na page naka, wato page na Facebook kenan. Idan kana da Facebook account, abinda zai saka ka samun damar Facebook su rika biyan ka, ba wai kana da profile kadai shine za su rika biyan ka ba. Yana da kyau ka creating page wanda za ka rika posting ko ka rika uploading wasu advertisement wanda mutane za su rika suna karuwa da shi, wanda shine zai taimaka ma wajen ka samu har Facebook su samu inviting. To a wannan lokaci yanzu zan nuna muku yadda kuke creating shi. Kamar yanzu muna cikin page namu kamar yadda kuke gani gashi, ka bude profile naka, number profile naka. Idan a waya kake yi, idan a system kake, to yanzu muna using system ne, za mu samu kuna waya shi ma. Kamar yadda kuke gani gashi nan, za ka yi scrolling ka je da menu, ganin za ka yi scrolling gashi mun zo daidai kan page. Ganin za ka kunshi alamar, to kamar yanzu yadda kuke ganin mu haka, gashi mun shigo. Za ka zo nan wajen page, to ga sai za ka danna, akwai personal profile, to ba shi da zuba sai ka je kasa page. Gashi nan za ka ganshi da alama ta kamar kare tuta, sai ka sa next da kake dikin kanshi. Bayanan za su baka bayani sai ka buga karanta kansu, sai ka danna start. To ganin za su bude ma shi page kamar haka, sai ka danna ka sa sunan da kake so ya kasance a shi wannan shafi naka, kamar yadda kuke gani gashi na rubutawa. To muna kamar yadda kuke rubutawa, akwai wanda yanayin da in ka fara za su ce rejectin nashi ba za su anshe shi ba, amma yanzu kamar yadda kuke gani gashi muna yi sun ce yayi hasini mai alama ta gudu. Za ka zaɓi nan wajen kataba, za ka zaɓi wani irin abubuwa ka ci a shi shafin, ko za ka riƙa ɗorawa da advertising da sauransu. Gasu nan za su baka su kala kala, akwai influence kake, in music kake, in content creator ne, duka su nan dai za ka bi ka duba one by one ka gani sai ka choose wanda kake so. Gashi nan kamar da kuke gani na zaɓa. Sai nan wajen description bio, kamar description wanda zai afiya a fejin ka, wani bayani naka in wasu za su contacting naka, duk wanda da aka ce ma description ya san me ake ce ma description. Kamar yadda kuke gani gashi, zan je ina da nawa na yi drafting nashi, gashi nan na yi copy nashi, kana aka creating nashi. In kuma a lokacin za ka yi da lafiya lau, gashi nan da yadda kamar yadda kuke gani na zo ne pasting. Bayanan na gama, to zan sanya create page. Yawa za ka ɗauko email, sai ka je kai copy na email address naka, ga yanan da suka sa column na email. Sannan sai ka taho bayan ka gama sa email, ga yanan za ka yi selecting location naka, kamar home location naka kenan da kake, ko kuma ka samu wanda ka sanya wanda kake so, wataƙila ko na business naka in ba a gida kake aikin ka ba misali. Gashi nan dai za ka sanya musu. Sannan akwai local government ga yanan na ƙasa, sannan kuma ga postal code, shi ma za ka zo ka sanya postal code na state naka. Sannan ga home number, sai ka sa no number available, sai ka danna next. A shi wannan page namu ga logo mu nan na shafi namu ya hau. Sannan shi kamar yadda kuke gani mun sanya thumbnail namu. Akwai na step verifying WhatsApp, amma mun yi skipping nashi. Za ka je ka yi bacin friends naka wanda za su taimaka ma wajen ka samu followers in sun bi ka a shafinka. Muna godiya da sauraron mu.